Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi da sake haɗuwa a wannan darasi mai suna mai taken Muso Larabci. Wannan shine darasi na biyar a cikin jerin darussan da muka yi, wanda a darasi na hudu mun bayani akan fi'ilul mudari'i, wanda mun dan ɗauko bayani a kansa. Muna magana wanda har mun tsaya akan damiri na 8 inda ake juya shi a fi'ilul mudari'i. Muna ba da misali, mun ɗauki kalman ƙara'a wanda mun ba da misali a kansu. Damiran da ba mu yi amfani da su ba shine daga ciki akwai nahanu, sannan akwai hunna, akwai antuma wa huma. So za mu yi bayani a kansu yanzu, Allah ya taimake mu. Nahanu sai mu ce nahanu ƙara'ana, mu mun karanta madi kenan ko? To a mudari'i sai mu ce nahanu na ƙara'u, mu muna karanta. Wannan shine. Sannan hunna, su mata, hunna ƙara'na, su sun karanta. Kun ga nasu ba ja, kamar da na faɗa muku amma dai a darasin da ya gabata, su bara mu ce ƙara'ana ba, sai mu ce hunna ƙara'na, su sun karanta. Suna karanta fa sai mu ce hunna ya ƙara'na, su suna karantawa. Wannan shine. Sannan damiri na gaba antuma, ku biyu, sai ce antuma ƙara'tuma, ku biyu kun karanta. To kuna karanta sun ce antuma taqra'ani, ku kuna karantawa. Mun gane? Antuma taqra'ani, ku kuna karantawa. Haka za ka mu'amalanci sauran kalmomi, insha Allah za ka gane misalin. Bari mu je darasi na gaba, za ka ji cikakken bayani, da kuma wannan darasin ma za mu ƙara faɗa bayani. Sannan akwai huma, sai mu ce huma ƙara'a, su biyu sun karanta, sai mu ce huma ya ƙara'ani, su biyu suna karantawa. Wannan shine. To mun yi amfani da kalman ƙara'a. To mu ƙara ɗaukar wani kalma daban, kamar misali ka ɗauki kalman jalasa ya jilisu. Jalasa ya jilisu, jalasa ya jilisu shine mudari'insa. Na haka idan muka ce, in za mu yi amfani da kalmar jalasa sai mu ce nahanu, tunda asalin kalmar jalasa ne, sai mu ce nahanu jalas na, mu mun zauna. Muna zauna fa nahanu na jilisu, mu muna zauna. Idan muka ce hunna fa sai mu ce hunna jalasna, su mata sun zauna, suna zauna fa sai mu ce hunna yajlisna, su suna zaunawa yanzu kenan. Sannan idan antuma ne sai mu ce antuma jalastuma, ku biyu kun zauna, kuna zauna. Sai in ce muku me? Antuma tajlisani, ku kuna zauna a hali na yanzu kenan. Sannan huma jalasa, su biyu sun zauna, wa huma yajlisani, su biyu suna zaunawa. Wannan shine. Sannan dan uwa, akwai abun shawarar da nake so in ba mai sauraron wannan darasin. Kamar da kuka gani muna bayani akan fi'ili sulasi ne, kuma waɗannan auzan ɗin suna da yawa, sun kai kusan 10 in ban wannan ba, sun kusan 10. Don haka ka tsaya ka fahimci darasin daki-daki, domin kar idan darasi yi nisa ya zanto kamar abin zai zama da wahala. Don haka wannan damiri ne sulasi, kuma kowane fi'ili da yanayin da tsakiyar shi yake kasancewa. Kamar yanzu misali kalmar kataba, kaga duka a farko fataha ne, amma mudari sai ka ce yaktubu, wannan ta'un sai dan mai haukanta. Kamar kalmar qara'a, kaga kalmar ra'in da take tsakiya a mudari'in shi yana canjuwa sai zama yaqra'u, anan kuma fataha ne. Dan haka fahimtar su yana da muhimmanci. Shi yasa a darasin da ya gabata na muna bayani akan ta'iba, wanda na jero mana guda 5, wanda dukan su mudari'in su kala ɗaya ne. Kuma insha Allah za mu yi amfani da wannan salon a sauran darussa. Akwai darasin da ma kurin kalmomi ne za mu faɗe su, in ya so a darasi na gaba sai mu yi bayanin da za a jujjuya su a cikin kalmomi. Allah ya taimake mu, sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum.